Assalamu alaikum. Yanda ake mai da rubutu ta amfani da ChatGPT ya koma hoto. Da farko za ka yi posting ɗin hoton, bayan kai hoton za su faɗa ma cewa hoton ya yi kyau, amma me kake so a yi ma? Kana so kai kaza ne sai ka ce a hoto nake so a yi min da shi. Kana rubuta musu haka da yaren Hausa ba sai ka wahala kanka ba. Kana tura musu su ce to gashi nan za su yi creating ɗin hoton. So da haka yana ɗan daɗewa kafin a yi. So da haka sai ka ɗan jira zuwa wani ɗan lokaci ƙalilan. Kana jira za su sako ma hoton mai ƙayatarwa. In ma bai ma yanda kake so ba, za ka sake faɗa musu cewa wannan hoton da suka kawo ma bai ma a yanda kake so ba. So da haka kana son su canja ma fasali zuwa waje kaza, ko kuma kana so su gyara ma wata kalma da ba ta yi ma ba, ko wani abu da suka sa ba daidai ba. So da haka za su gyara ma wannan abun, sake kawo ma wani hoton su ce ma ya yi. In ya yi shi kenan falillahi alhamdu. In bai ba sai ka sake neman request na kai musu. Sannan akwai dama ta yin voice ga wajen danna maɓallin voice na. Za ka yi musu voice na abin da kake so in har shi ma ba su gane ba. Shi wannan abin da ka faɗa musu shi ma za su bi shi sai gyara ma abin da kake so. Akwai abubuwa da dama da ChatGPT suke yi wanda in Allah yadda a hankali zan dinga zaƙulo su ina nuna muku domin dukkan mu tare mu amfana. Yanzu dai ga hoton nan ana creating ɗin shi, sun ce ka jira kaɗan za a ƙara sama hoton. So da haka yanzu muna nan muna a dandalin jira don mu tabbatar da cewa sun kawo mana hoton mu mai ƙayatarwa wanda za mu yi saving ɗin shi a wayar mu, mu sa shi, mu nuna shi ya ƙayatar. In ma rubutu za mu yi rubutun, in ma kana da rubutun ka turo maka ga hoton ka ga rubutu shi ma zai ƙayatar kamar yadda kuke gani dai suna nan suna ta ƙoƙarin yi ma hoto. Wannan ya danganta da yanayin network ɗin wayarka ko kuma da yanayin network. Wani lokacin zai fi haka sauri ko kuma da yanayin yadda suke ƙirƙirar abun. So da haka gashi nan ya kawo hoton. So da haka sai ka danna kan hoton. Kana danna kan shi zai kawo ma, zai ɗan yi sacin, zai kawo ma ga wajen save na, ga wajen edit na in za ka yi editing ɗin wani abun, ga wajen share na in za ka yi sharing. So da haka yanzu a kai tsaye abin da za ka yi shine za ka danna maɓallin save da ka zara ya kawo hoton. So da haka gashi nan ka danna, gashi nan yana tafiya yana nuna cewa zai yi wannan, gashi nan ya sauka.